sai na ga ya ja ta yana tafiya da ita bakin gate. Nace DPO ina da ka kai ta, da su kashe ta. DPO yanzu dan Allah an ka shiga da ita irin wannan dubun jama'a ka je ka kai ta me da su bari. Da su kashe ta DPO me da su bari a wurin. Ya kama hanyar shi ta tafiya har muka je bakin gate. Sai wani dan sanda sai ya ture ni, sai ya karbi ɗayan hannunta ita ma, sai suka ja sai suka haura da ita saman kwalta. Suna haurawa da ita saman kwalta yana zuwa sai ya hankada ta yace za ta nan ku kashe ta. Sai DPO ya dawo baya. Ni kuma sai na haura saman kwalta din. Me kai mata icce, me kai mata duka ne kuma sai na rike hannunta haka. Sai nake cewa da ku kashe ta. Da ku kashe ta ba mai laifi bane. Sai wani dan sanda sai ya jawo ni sai ya ce ke din ba da su kashe ki, kina cewa ba mai laifi bane, su din ma an suka kashe ta ke ma da su kashe ki. Mata na ba laifin da ta yi, kowa ya santa, malama ce kuma ɗaliba ce, amma yanzu an mata kazafi, an mata sheri, an kashe min mata na, an bani da yara. Dan sanda ne ya fito da ita, GPO shine ya fito da ita ya miƙa wa mutane ya ce gashi nan su kashe ta. Ganin haka sai na fuski, sai na tafi da gudu ina maman Amir sai wani ya tare ni sai ya ce min in kika je ta saci yaran ki ce a kyale ta, in kika je ki ma kashe ki za a yi. Nace in dai an bi ni an tabbatar abin da ake faɗi akan ta gaskiya ne, na yadda ni ma a kashe ni. Wannan batun bacewan yara da gaske ne yana faruwa a wannan gari, don gaskiya ina ganin akwai abokanai na wa'inda su ma sun rasa yaransu. Mun yi cigiya amma ila yau Allah bai sa sun bayyana ba. Ita bata san wurin ba, ta tafi ta shiga wani lungu tana tambaya ina ne ake karatun, rashin fahimta da rashin lura na wasu daban kawai suka fara cewa ba su yarda da ita ba. Daga sa'insa sai suka ce mata kawai baro ne yara, amma ba wai an ganta da yaran bane kamar yadda ake cewa an ganta da yara biyu a cikin buhu. ƙarya ne. Wasu su ce a ta bi wasu yara da gudu, ƙarya ne. Duk wannan abin bai faru, muna kalubalanta duk wanda ya ce abin ya faru to yaran waye kuma a ina ne su kai mata kisan gilla. Kuma da yadda Allah za mu yi bincike sosai, kuma duk wanda muka samu da hannu wallahi tallahi ba za mu bar shi ba, za mu tabbatar da cewa mun gurfanar da shi a gaban kotu, za mu yi bincike na kwakwaf don ba ma rufe windo. To masu bibiyan mu kamar yadda ake ta yada labaru na abin da ya faru a nan wato Marabar Jos da ke karamar hukumar Igabi, inda wata baiwa Allah ake zargin cewa ta zo sace yara, aka samu wasu sun kona ta a ofishin 'yan sanda wato police station. To yanzu mun shigo a garin na Marabar Jos kuma mun zo gidan, insha Allahu idan kuka biye mu za ku ga yadda muka zo muka hada muku abubuwan da suka faru da abin da ya faru da kuma yanayin da ake ciki. Karin farko mun fara zantawa da Zainab Musa wadda ita ce suka fita tare ita, da kuma Hawwa'u Abubakar wadda ita ce suka yi magana ta ƙarshe da ita. To lokacin da muke tare dai ta tafi za ta je makaranta wurin mahadara ne a makarantar Malama Mardiya. Da ta je ta samu wayansu yara suna tsaye, sai ta ce musu da Allah ina ne makarantar Malama Mardiya. Tambayansu da ta yi kawai ina makarantar Malama Mardiya, sai yaran sai suka sa ihu suka ce ga barauniyar yara nan ta zo ta tsaya tana yi mana magana. Shikenan iyayen yara sai suka fito, mai dukanta nan mai marinta nan, sai aka dauke mai anguwa ya zo sai ya ja ta ya kai ta gidan shi. Da ya kai ta gidan shi suka je suka yi dandatso sun kai su 300, suka ce idan mai anguwa bai fito da ita ba za su kona mishi gida ko kuma su shiga su je su fito da ita su kashe. Sai aka kira DPO sai ya turo jami'an tsaro, suka zo suka shiga suka ɗauko ta. Da suka ɗauko ta suka tafo da ita nan station, suka biyo station din, suka zo suna ta jifa, duk muna cikin station din muna zaune. Suna ta jifa su kuma su harba shi ya gas su medo musu da shi, su yi harbi suka ja baya sai su dawo. To har sai ya kai ga yanda muna cikin ɗaki sai ya zo DPO sai ya zo sai ya ce ina mai laifin, sai na shiga tana. Sai ta fito, da ta fito sai ya jawo hannunta da fito, na ce ina za ka kai ta DPO, sai ya ce bari za su je nan ne. Sai na ce mishi to, sai na biyo shi, sai na ga ya fito. Da ya fito ya zo daidai bakin kofar station, sai na cire mata hijabinta daga kabinta. Da muka cire sai na ga ya ja ta yana tafiya da ita bakin gate. Na ce DPO ina za ka kai ta, da su kashe ta. DPO yanzu don Allah an ka shiga da ita irin wannan dubun jama'a ka je ka kai ta me da su bari. Da su kashe ta DPO me da su bari a wurin. Ya kama hanyar shi ta tafiya har muka je bakin gate. Sai wani dan sanda sai ya ture ni, sai ya karbi ɗayan hannunta ita ma, sai suka ja sai suka haura da ita saman kwalta. Suna haurawa da ita saman kwalta yana zuwa sai ya hankada ta yace ga ta nan ku kashe ta. Sai DPO ya dawo baya, ni kuma sai na haura saman kwalta din. Me kai mata icce, me kai mata duka, ni kuma sai na rike hannunta haka, sai nake cewa da ku kashe ta.
da ku kace ta ba mai laifi bane, sai wani dan sanda sai ya jawo ni sai ya ce ke din ba da su kashe ki, kina cewa ba mai laifi bane, su din ma an suka kashe ta ke ma da su kashe ki. Sai suka jawo ni suka maido da ni cikin station. Daga cikin station sai suka bude mini kofin baya suka ce in tafi gida. Kaji yanda muka yi da su kenan. Jiya kamar misalin karfe 6 ta je gurina, dama bacci ne yake raba mu da ita. To sai ta ce min ya jikinki, na ce da sauki, dama na yi targaɗe. Ta ce mu je a gyara min, sai na ce mata ina jin tsoro, sai ta kira mai gyaran targaɗe ya zo ya gyara min. Bayan misalin karfe 7 haka, ko ma bata kai bane tunda ba waya a hannuna na safe sai ta kira, sai ta koma gurina, sai ta ce da ni malaman mu ta kira ta ce ta je muhadara, da kalau nake da mun tafi tare ga malaman mu anan a zaune. To bayan ta kira ta je ta gaya min, ta ce bari ta je gida ta shirya ta tafi. Ta zo gida ta yi abin da za ta yi, har wanki ma ta yi, ta shirya ta tafi wannan muhadara. To bayan ta tafi ne can sai ga ɗaya makociya na ta je ta same ni, ta ce kin san masifan da ta same mu kuwa? Na ce mata a'a me ya faru? Sai ta ce maman Amir an kama ta wai ta yi satan yara. Na ce subhanallahi, dole ne in je station, ba zan iya zama ba. Ta ce kar mu je, na ce a'a mu je. Ta ce maza sun tafi, na ce mu ne za mu shaidanta. Ta ce to mu tafi. Ta je ta ɗauko hijabinta sai muka tafi. Muna tafiya a hanya ana cewa kar mu je babu guri. Na ce wallahi sai na je. Ita ma ta ce ba za ta bar ni in tafi ba, muka tafi tare. Muna zuwa ina ta cewa don girman Allah ku taimake mu, wannan matan bata ji ba bata gani ba, saboda abin da za ta ci ma wuya yake mata, ba ta yin satan yara. Wasu suna cewa ƙarya nake, munafukai ne mu din, a sa mana taya. Wasu suna cewa a saurare mu. To muna zuwa ana cinnawa mashin din babban malamin mu wuta. Dan sanda ne ya fito da ita, GPO shine ya fito da ita ya miƙa wa mutane ya ce gashi nan su kashe ta. Ganin haka sai na fuski, sai na tafi da gudu ina maman Amir sai wani ya tare ni, sai ya ce min in kika je ta saci yaran ki ce a kyale ta, in kika je ki ma kashe ki za a yi. Na ce in dai an bi ni an tabbatar abin da ake faɗi akan ta gaskiya ne, na yadda ni ma a kashe ni. Nan na fuske na ƙara yin gaba, sai wani ya rike ni yana ku saurare ta. Sai naga an ɗauko wannan mashin an ɗora mata a kanta. Sai ya ce ki gudu za su kashe ki. To ganin an ɗora mata mashin ɗin nan kawai sai na juyo sai na gamu da mijinta, sai yake ce min ina take? Na ce baban Amir sun kashe min yar uwa. Muka ɗibi yaran za mu tafi, wasu daga cikin 'yan unguwanmu haka suka ce mu dawo, komai zai iya faruwa, tunda dai ba su san Allah ba. Da sun san Allah da ba za su taɓa kashe ta ba, tunda da ganin wanda yake yi ma ya fita daban. Mu haƙura mu koma. Na ji babu daɗi, har yanzu ma ina ji, kuma ina ne Allah ya isa akan duk wanda yake da hannu akan wannan al'amari. Kuma ina jawa hukuma kunne, tunda waɗanda suke kamawa ba su ne suke aikatawa ba. Don waɗanda suke aikatawan sun san shi, inda a ce su suke kamawa da wannan abun ba zai ƙazanta kamar haka ba. Don haka don Allah don Annabi su dinga yin hukunci da tsari, su kuma dinga bincike kafin su zartar da hukunci, kuma su daina barin jama'a suna ɗaukan doka a hannunsu. To daga jin bayanan nasu ne Aliyu Muhammad shine mijin wato wannan baiwa Allah Ummul Khairi wadda Allah ya sa ta rasa ranta. Shi ma ya muna bayanin yadda ya ji abin da kuma matakin da yake so gwamnati ta dauka. Ina cikin hali na rudani gabaki daya rayuwana, ina fuskantar matsaloli. Mata na ba laifin da ta yi, kowa ya santa, malama ce kuma ɗaliba ce. Amma yanzu an mata kazafi, an mata sheri, an kashe min mata na, an bani da yara. Ni abin da nake bukata dan Allah dan Annabi a taimake ni dai bani da karfi, talaka ne. Gwamnati ta duba wannan al'amarin ta taimake ni, saboda an zalunce mu. Mutane kawai haka nan ba bincike babu komai, ba mu ji ba mu gani ba, kawai aka kira ni ina tahowa na ga kashe mata na, an kona ta. Ganawan mu na karshe da ita mata na biyu ne. Ranar Asabar ba a gidanta nake ba, jiya Lahadi da safe na zo zan tafi aiki Malali, na fita har na bar gida, sai ta aika yaro ya kira ni na dawo. Ita ce min za ta tafi, ta manta ba ta gaya min ba, islamiyyan malama Mardiya tsallake.
suna da karatun goron sallah da suka yi duka sauran makarantu ita kaɗai ya rage ba su yi mata ba. Malama ta kira ta su sun yi gaba za ta je ta same su. Maganar da muka yi ita na ƙarshe kenan na ce Allah ya tsare na tafi. Ina cikin aiki sai wani ya kira ni da wani namba muka gaisa sai ce mu shine mai unguwa Bagobiri na wajen layin Nefa. Ina da mata Ummul Khair na ce eh, yace ta ce a NDC nake aiki na ce eh amma ina walali yanzu. Sai ce mun to an samu matsala matanka ana zarginta da satan yara. Na ce da safen nan da zan fita ta ce mun za ta tafi wurin walima na wa'azi, ya za a ce mun tana sata yara. Sai ya ce ta musu wannan bayanin haka, amma yanzu tunda bana kusa wa nake da shi mafi kusa da ni ya zo wurin, saboda abin nan fa akwai matsala ba karamin magana bane. Sai na kira abokina mai gidan bulo Suleiman, sunan shi Suleiman Isa, na ce mai ga halin da ake ciki an kira ni akan matana. Sai maza ya hau mashin, ina sake kiran sai ce mun gashi ya sauka a wurin amma ya samu mutane akalla abin da ya gani dai za su kai mutum 300 a kofar gidan mai unguwa, amma yanzu an bar shi ya shiga ciki ya ganta. In Allah yadda babu damuwa yanzu yana so zai kira DPO sai su ɗauki matana su tafi da ita police station su ajiye ta. To iya maganar da muka yi da shi, na hau mashin na taho daidai daga bayan gada kawai sai na ga motoci tireloli gosulo. Ina tsallako titi mai mashin ya sauke ni sai na ga hayaki. Sai matana ɗayan sai ta kira ni tana kuka ta ce mun sun kashe ta. Na yi yunkurin zan je wurin, aka ce mun ba dama in je wurin a lokacin ba zai yi ba. Sai wani aboki na ya ɗauke ni a mashin sai ya kawo ni na cikin unguwa ya ajiye ni. To yanzu ma abin da ya sa ni kukan nan da nake yi, yaranta ne in suna kuka ba zan iya ba. Jiyan ma yaranta sun kama ni suna ta kuka duk inda zan je su ce in na tafi ni ma za a kashe ni, an kashe musu mamansu. Yarinyar ta 'yar shekara 4 ita ce karama, har karfe 12 na dare muna zaune da ita akan gado. Ta ce mun mamanta har yanzu ta tafi makaranta bata dawo islamiyya ba har yanzu, ina maman nawa, karfe nawa ne ka kira min ita. Da kyar na ita rarrashin ta. Babban matsalar da nake fuskanta akan 'ya'yan ne, da na kalli 'ya'yan kawai sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An cuce mu, an zalunce mu. Malam Umar Yusuf Wali shine wanda aka kona mashin da ɗaya da kuma malamar wadda za ta je gurin ta inda ake muhadarar, sun bayyana mana yadda abin ya faru da kuma yadda abin suke jin shi a ransu. Wannan baiwa Allah da aka yi mata kisan gilla ɗaliba ta ce, muna tare da ita shekaru masu yawa a wuri na ta sauka, muka ware su muka yi musu training har muka ba su azuzuwan da suke karantawa. To akwai jiya wata makaranta ana kira Tasihul Iman da yake tsohon garin Marabar Jos. To ni ne yake gabatar da muhadaran. Daga nan wurin su kuma 'yan uwanta ɗalibai sun tafi, ita bata san wurin ba. Da ta tafi ta shiga wani lungu tana tambaya ina ne ake karatun. Rashin fahimta da rashin lura na wasu daban kawai suka fara cewa ba su yarda da ita ba. Daga sa'insa sai suka ce mata kawai ɓaro ne yara. Amma ba wai an ganta da yaran bane kamar yadda ake cewa an ganta da yara biyu a cikin buhun ƙarya ne. Wasu su ce a ta bi wasu yara da gudu da ƙarya ne. Duk wannan abin bai faru, muna kalubalanta duk wanda ya ce abin ya faru, to yaran waye kuma a ina ne. Suka yi mata kisan gilla, ma'ana daga wannan lokacin suka taru, mai anguwa ya kokari ya kai ta gidan shi, ya kira 'yan sanda suka zo suka tafi ita police station. To daga police station ne fa mutane suka fara taruwa, wanda za su zo su wuce in ba ruwanmu da abin da ba dai wani bincike ba komi, har suka samu nasarar zuwa police station din suka fitar da ita. Bayan sun buge ta suka ɗauki mashin ɗina da na je na kafe, ina ba da shaidan cewa ba azaluma ba ce, ɗaliba ta ce. To ni ma mashin ɗin nawa bayan sun kashe ta suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akan ta suka sa wuta. To alhamdulillah jami'an tsaro dai suna aiki su. Jami'an tsaro suna aiki. Amma mu ai duk abin da aka yi mana ranta dai ba dawa zai ba. Kuma ga 'ya'ya hudu nan ga mijinta nan. Kuma wanda yake kuku da zuwa gwasu sake yin wurin, wanda yake satin yara zai zauna a wannan matsayi. Wannan zalunci dai kawai an zalunce mu, amma muna kira ga hukuma, in fa garin Marabar Jos ba su daina ɗaukan doka a hannunsu ba, wallahi nan gaba garin nan zai gagare mu zama. Wannan karfe 7:30 jiya na kira ta. Na ce ranar Asabar hadari ya kore mu, ba muku bayani Malam Umar ya neme mu makarantar Malama Marjiya za a yi muhadara, ban gaya muku ba. Amma yanzu ga sako na, ko mutum 2 ne ko 3 a unguwanku ku haɗu, zan kira wasu sai mu haɗu can makarantar Malama Marjiya. Ta ce min to insha Allah za ta zo.
yanda muka yi da ita kenan, ƙarshen ni dai magana na da ita kenan. A'a malama ce muka ɗauke ta, dama mun ɗauke ta ne a wannan watan 6 ɗin aka ɗauke ta, na ce to sai ƙarshen wata, ko albashi ma bata fara ɗauka ba, kuma duk abin da nake so tana min, dun ban da wani kes da ita wallahi. Suleiman Isa shine mai anguwar wannan yanki na Marabar Jos inda wannan ibtila'in ya faru, shi ma ya bayyana mana yadda abin ya faru da kuma matakin da suke so hukumomi su ɗauka. Akwai aboki na amini na, ina zaune a masana'anta na, ya kirawo ni yake ce min ga abin da ke faruwa da iyalin shi. An same ta a anguwa wajen gidan wuta nefa, an ce mata barauniyar yara, za ta je makaranta islamiyya. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na hau mashin na isa wannan guri. Da na je saboda a samu sauƙin abin ba na nuna musu iyalina ne. To da taimakon Allah da taimakon wasu daga cikin mutanen na shiga, suka ce min to in yi haƙuri amma ba wani abin da za a yi mata a wannan lokaci. Na ce to na gode. Aka kirawo jami'an tsaro, an kira DPO saboda na samu yayyina a ciki, shugaban matasa da Habu Dokto, suka ce mun yi haƙuri. An kirawo DPO saboda fita da ita a wannan guri akwai haɗari, inda sama da mutane kusan 300 a waje. To ne haƙuri, jami'an tsaro suka zo, aka sa tear gas. Ana sa tear gas, bacin mutane sun watse, ne ruga na je na same ta, na ce ta fito. Na riƙo hannunta muka fito da ita, aka ce ga mashin, Allah bai ba mu ikon hawa mashin ba. Muka rugo da ita muna sassarfa, Allah Ubangiji ya ba mu iko, har muka tsallako titi uku muka iso police station. Na ije ta a bayan kanta, ta mun bayanin ruwa, na je na siyo mata ruwa. Allah bai bani ikon bata wannan ruwa ba, da yake jama'a suka ce min in yi haƙuri kan bata ruwa a wannan lokaci. Na fita ila yau na ƙara dawowa, na ce to na bata haƙuri. Na ƙara fita akan muna ba jama'a haƙuri, sai ga malaminmu Malam Umar Wali, wanda shi ma malamin ta ne, ya zo, duka muka taru da sauran al'umma, ana ta ba ma mutanen nan haƙuri akan su haƙuri, wannan mata ba ɓarauniyar yara ba ne. To abin ya ci tara. A lokacin ina wajen masallaci, kai da naga abin ya yi yawa, lokacin da na zagaya saboda akwai wata kofa escaping door da ta baya, to da na bi na shiga police station din, na isa gurinta domin in duba ta, kawai na gabata. Na ce ina take, aka ce min gata ta. Na ce aka yi ta fita, aka ce min gata can, ai amma kashe ta. To yanzu muna cikin jimami, muna cikin alhini game da wannan abin da ya faru a wannan unguwa, wanda muke roƙo don Allah mutane su daina ɗaukan doka a hannunsu, domin bincike shine zai gudanar da komai. Wannan ɗaukan doka da mutane jama'a suke yi a hannunsu yana haifar ma da matsala mu gari. Wannan batun ɓacewan yara da gaske ne yana faruwa a wannan gari. Don gaskiya ina ganin akwai abokanai na wa'inda su ma sun rasa yaransu. Mun yi cigiya amma har ila yau Allah bai sa sun bayyana ba. Don hakan to mutane wannan abin yana wuyansu, abin na damunsu. To amma yadda suke daga sun ga mutum ko tare da ya yi shiga na addinin musulunci, ya sa niqab da sauransu, kawai yi tambaya ko ba su fahimci mutum ba, kawai sai su yi kirarin wannan, kuma mutane duk jama'a suna wuya, sai su zo su aiwatar da abin da bai kamata ba, wanda za a zo daga baya ana da na sani. Dangane da zargin da ake na jami'an hukumar tsaron 'yan sanda, DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna, mun zanta da shi inda ya bayyana mana matakin da za su ɗauka da kuma yadda suka samu labarin abin. Rundunar 'yan sanda musamman ƙarƙashin jagorancin shi mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Rabi'u Muhammad PSMNI ta yi ƙoƙari sosai domin ta tabbatar da cewa ta ceci wannan mata tun daga lokacin da abin ya faru. Misali, tun daga lokacin da ita wannan aka fara zarginta da cewa ga abin da ya faru, kuma har lokacin da mutane suka tashi suka je har gidan da aka ɓoye ta nan, gidan mai anguwa, suka je za su ƙone gidan. Aka samu labarin wannan 'yan sanda suka yi gaggawa suka je suka ɗauki wannan baiwa Allah suka gudu da ita zuwa police station. To amma ina da tabbacin cewa jama'a za su ga sun ga irin yanayin yadda mutanen da suka fito in thousands, kamar za a je wani yaƙi, ko yaƙi za a je ba a zuwa irin wannan haka, maza da mata da ƙanana da manyan mutane aka tunkari wannan division, ana jihon su, ana wane ne. Duk effort ɗin da za a yi, musamman hatta shi malamin da inda ta je wajen wannan taro ya fito yana faɗan cewa gashi ga yadda take, gashi ba haka bane, a bari a bincika, amma mutanen nan suka ki suka tunkari police station din nan,
wanda in ba dan Allah dan da ya kiyaye ba ma da yawa wasu mutane sun ji raunuka ko ma a ce wasu sun rasa rayukansu. To amma wannan ya sanya ita rundunar 'yan sanda babu yadda za ta yi illa ta tabbatar da cewa ta kare wannan mata. To kuma sai Allah in abu ka ce ga kaddara to babu yadda za a yi. Waɗannan mutane suka fi karfin 'yan sandan da ke wurin, sakamakon duk sun rufe hanyoyin da duk inda mutane za su shiga, musamman inda 'yan sandan mu za su ce sun je sun kawo ɗauki ga wannan mata ko kuma su ƙara ma jami'an mu wannan, wanda hatta rundunar soja ta zo wannan wurare, amma haka zalika mutane ba su tsaya ba sai da suka tabbatar da cewa sun sa ƙarfi sun kwace ta, wanda har ya sanadiyar rasa rayuwarta. Amma akwai zarge-zarge da al'umma ke yi cewa kamar rundunar ba ta yi kokari wajen ceto. Misali kana ji mutane za su ce haka, amma ni ina ganin, ni a ɓangare na ina ganin cewa a kunya ce suka ji, wallahi kunya ce suka ji, saboda mata ce wadda sun santa, mijin tana nan, malamin tana nan, ‘ya'yanta suna nan, tare da ita suke zama, ba su taɓa samunta da wani abin gaba. Ba yaran na aka kama su da ita ba wane ne aka kama su da ita ba, suka shiga kowa. In yanzu ka tashi ka je police station din, har yanzu duwatsun da ke wuraren suna gani, wanda an jijjima 'yan sanda da sojoji rauni sosai a wurin. To tun faruwa lamarin wani mataki kuka dauka? Matakin da muka dauka, mun dauki kyakkyawan mataki dan yanzu haka maganar da nake maka mun kama sama da mutum 100 kuma suna a hannunmu, kuma da yadda Allah za mu yi bincike sosai, kuma duk wanda muka samu da hannu wallahi tallahi ba za mu bar shi ba, za mu tabbatar da cewa mun gurfanar da shi a gaban kotu. Za mu yi bincike na kwakwaf don ba ma rufe windo na bincike, za mu yi bincike tun farko daga har zuwa ƙarshen mutuwarta. Wallahi ina tabbatar maka duk wanda aka samu da laifi wallahi ba za mu bar shi ba, za mu tabbatar da cewa mun yi gurfanar da shi gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Wannan ita ce babban hanyar Marabar Jos wanda abin da ya faru na wata bayan Allah Ummul Khairi, a inda aka zarge ta da ta saci wasu yara, a inda ma wasu mutanen anguwa suka kona ta. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.